Arewa Stars Comedian, masu burbuɗin nishaɗi, mai saukar da hawan jini. Kan ɗan gidan birnin ulama ɗin, ina ga ai gado ɗan gidan birnin ulama ne. Ku ta kasance, ina ku akwai ciyanin yara. Tun suna da sun harka maka jin mutane, ai ku aka sake suna girma, ɓarayin shanu za su koma, ƙarshen ta su koma ɗan Boko Haram. Wai ku na lura tsohon yan a takaice kwanan nan yana takura ma yaran unguwan nan. Tumar dumadu mu da muka je a Lagos kalkashin gada muka hana yan maza walawa a wani tsoho cikin ƙauye zai zo ya rena mana hankali wallahi sai mun yi maganin sa. Wani ko ba kawai mu je mu maganin sa bai san mu yan bariki bane ba. Kawai abin da na gani kenan ko ya ko gani. Hakan take. Kawai mu ja zuga. Kawai ku je ku yi maganin shi tunda ku ne daidai da shi. Ka ji bayani ba kawai mu fasa masu mana. Salamu alaikum. Baba mun zo mu gaida ka. Saboda gaskiyar da kake gaya mana. Shirya ce ta zo mu shine muka ce ai ya kamata mu fara ta kanka. Ai baba ka ne mana wa'azi kuma mun gode. Ai kun kyauta gaskiya kun kyauta alwarka. Ya ina ji da ku jikokin nan. To baba za mu wuce sai da jama'a. Na gode ku. Za mu ci gona yanzu sai da an jima. Aha. Ku ga da ɗaya mai ɗan wake. Subscribe at AID Remix TV domin nishaɗi.